Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kai, a ina ka siyo irin wannan kaya mai kyau da sanyi haka? SAMIS Interprases. Sauka ta fara kantin sai da kayan pizza gami da lemuka masu sanyi da dadi iri daban-daban. Ba a iya nan suka tsaya ba. Ga mai buƙatar cire kuɗi wato POS, haɗi da siyan data nan ma ba a bar su a baya ba. Sun yi tanadin bonanza wajen cire kuɗi a POS tun daga naira 1000 har naira 5000 ba tare da charging ko sirsin kwabo ba. Kana wannan garabasar ta soma tun a watan ukun shekara ta 2021 zuwa shagalin bikin karamar sallar shekara ta 2021. Kazalika sun fada da tsarin kasuwancin su wajen sayar da data kan farashi mai rahusa, don haka ke ma idan kina da bukata ki iya tuntubar su. To Abban Hanif, a ina ake samun su? Za a same su a babban ofishin su dake daura da tsohuwar police station, ko rashin su dake gaban komun Pentagon da unguwar Alhaji makaman albasa duk a cikin garin Wudi, ko kuma tuntube su akan lambar waya 0803232359 ko 0703317609. Kai da yake dai tuna da sunan SAMIS Interprises da karamar riba muka dogara.